Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo a cikin channel ta Azita Tech TV. Ke kallon wannan bidiyo in na san wataƙila kana ta'ammali da sa. Akwai mutane da yawa wanda za ka ga me suna amfani suna business nasu sannan me suna chatting da irin abokanansu ko kuma me abokan aiki, wanda me wani daga ciki ba shi da buƙatar a ce me ya haɗa business nasa da kuma normal chat da yake. To hanya ta zo mai sauƙi wanda me a yanzu za mu nuna muku ta yanayin yadda za ka ƙara adin wani account a cikin me WhatsApp ɗinka ka yi adin account guda biyu ta hanya mai sauƙi. Sannan a yau mun zo muku da wani bidiyo ne wanda za ka ga wadda me mutane wanda suke mistake a cikin rubutun su kaga sun tura sannan sun goge rubutun. Insha Allah yau za mu nuna muku yanayin yadda me za ka gyara wannan rubutun naka ba tare da wanda ka tura wa saƙo ya fahimci abin da aka yi ba, za ka gyara rubutun naka ba tare da me ka goge shi ba. So mu shiga cikin bidiyo, amma kada ku manta da subscribing, like, comment. Mu shiga cikin bidiyon. Abin da ake nufi shine me, yayin da misali kake so kai adin wani account a cikin asalin main account naka na me WhatsApp, shine me ba ana yin nufin za ka yi me installing business WhatsApp bane sannan kuma ka zo ka installing me normal WhatsApp. A cikin account ɗaya, a cikin normal WhatsApp ɗinka za ka iya me adin account guda biyu kamar haka. Yanzu misali kamar nan shine normal kan menu ɗin wayan mu, sai ka shiga cikin WhatsApp kamar haka. Idan ka buɗe wannan shine chat ɗin da za ka yi, to ta sama hannunka na dama ta sama za ka ga me wannan dot ɗin guda uku kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa su za su buɗe. Yayin da suka buɗe a nan ƙasa za ka ga an rubuta setting, sai ka danna shi kamar haka. So zai buɗe ma, nan shine me ka shiga setting ɗin account ɗinka, nan shine ka shiga cikin setting ɗin account ɗinka. To gashi a nan wajen an rubuta account, sai ka danna. A nan wajen na biyun ƙarshe za ka ga an rubuta me add account shine me za ka taɓa shi kamar haka, gashi na taɓa shi zai buɗe. So yanzu account ɗin da yake kan wannan WhatsApp ɗin nawa shine me Azita Tech. To a ƙasa da Azita Tech gashi an rubuta me add account. To wannan idan misali ɗaya number naka ta misali wayanka kana so ka buɗe WhatsApp da ita, za ka iya buɗewa, to sai kai adding account da ita a nan wajen. So wannan shine. Ni amma yanzu bani da wani account, iya account ɗaya ne, amma misali kana son yi sai ka yi. Wannan shine hanya mafi sauƙi. Yawwa, abu na biyu shine me yanayin yadda za ka editing rubutu ko da bayan ka tura ya zamana a ce shi wanda ka tura bai ga mistake ɗin da kai ba. Shine me, wannan misali wannan shine menu ɗin wayan mu, za mu shiga WhatsApp ɗin mu kamar haka. Kana shiga wannan sune contact ɗinka wanda kai chat da su. So yanzu misali mu kaddara ina so na tura wannan me contact na farko ana cin nan saƙo. Misali na shiga kamar haka, zan rubuta masa me assalam, na tura masa ya tafi. Sai ina so mu chat da shi, na ce kana lafiya, sai na yi mistake a cikin rubutuna na tura masa kamar haka, sai na yi realizing cewa lallai na yi mistake. To ina so na gyara shine me zan danna kan rubutun kamar haka. Idan misali ka danna kan rubutun kamar haka, zai baka kai reaction. To wannan ba shine point of consideration nan ba, ka duba sama za ka ga dot guda uku nan, sai ka taɓa su kamar haka. So gashi na ukun nan gashi an rubuta edit, za ka yi editing, sai ka dawo kan rubutun na gashi ya kawo ma wannan rubutun da kai mistake ɗin, sai ka yi editing. Da fatan kana lafiya. Sai ka tura masa. So da wannan ne za ka yi editing kowane rubutu ne idan ka me danne a kansa, sannan me ka danna wannan dot guda uku zai baka dama ka yi editing. Wassalamu alaikum.